kawai fada wasu zamu ka gani baya na dauka ni ba zan kara yin su ba yau kuma yayi ibata idan har kun tuna can a baya batun so ban yi sa'a ba da gaba ya ta zo ta ce ta yi da dama ni kuma ban yi dube ba ko san ku cikiyar shawarwari kuka ban ba ku bar ni dan ba mana suna na Alifa SK Kore kuma na nan wajen aiki bidiyon waƙar rakiyar su ta biyu da Allah sanin toya ta sai kara nan nayi na nayi sallah na dauka na kara kunne na ban yi jira ba sallama na zanyi min a cikin nutsuwar sauti na murya zakin muryar da sanyin da su suka fara cire na hanya a take dukan gabobin jiki da jini na suka sauya tana magana ina ji fahimta ce ba na iyawa muryar mace ce da kaji ta kasan dole kawai fara ce kudai fatar ta koda halin ta dole guda ada ce kuma ma doguwa matsagaiciya daga ji mai ilimi ce ma'ana ta zam kalar matan da maza daga ke ta yunwa ni dai